su ta yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa. To ban ga laifinki akan hakan ba, kuma ban san yaya wannan ƙudurin naki ina zai kai ni ba, kuma ban san irin girman damuwar da zai haifa min ba. Kawai dai ka yi haƙuri. Ba zan iya haƙuri ba gaskiya. But Jebi idan baka yi haƙuri ba me za ka yi? I think I have a solution. Wannan matsayi da na ɗauka ina ganin zai kama mafita kan abin da yake damuna. Karɓi mana. Na ɗauke ki a kamfanin IA International, kuma za ki rike shashin ɓangaren kula da harkokin kasuwanci, wato marketing manager ke. Saboda haka kofa abu da take. Domin duk ragowar abubuwan a wasu things out. Karki da. Ina mai gadi? Da aikinka. Ta yi haƙuri Ali, ban san ka shigo ba, kuma na tabbata ka yi sallama. To me yake da mu? Mutumin da bai kasance mijinki ba zai iya ɗauka wannan irin ɗawainiyar da nake miki? Ita kaɗai ce dalilin da yasa nake ta tunanin da nake yi. Kada ki zurfafa tunaninki akan haka. Ba da daɗewa ba komai zai daidai. Za mu koma gida. Tashi ki je ɗaki yau da kaina zan girki. A'a, haba dai. Bai kamata ka dawo a gaje ka ce za ka yi girki ba. Zan tashi in ɗora da kaina yanzu. Ba na gajiya, in dai ke ce zama hidima. To shi kenan. To gashi Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a. Amin, na gode. Kina da? Sai ka dawo. I love you. Love you too. Ko? Sai ka dawo. Yawwa, to kin ga nan shine wajen kwadagon naki. Ga teburin can, ga TV, ga yan kujeru na baki, ga komai. Kin ga komai yanda yake. Wow. Very, very nice. Can I sit? Aha, zauna mana. Ai taki ce. Yeah. Ki zauna ki nitse a ciki. Yawwa. Da Allah a kawo min ruwa ina son in sha ruwa. To. Haka zan ta bada order sai. Haka za ki ringa yi? It's nice.
kuma akwai abu daya. Da babba da karami da kilina da waye kowa akwai mutunta juna. Har ki ga kina saman wani ki nemi ki don musguna masa ko kuma ki shiga halinsa ko ki wahalantar. Akwai daidaito tsakanin ma'aikata. Insha Allah. Yawwa. Idan kuma kin ga akwai wani abu da kike bukata zan sai ki rubuta ma human resources sai a ga akwai abin da za a kawo miki. Nothing for now. Anyway, ki same ni a office to kin gama. All right, ina nan tukun. Okay. Yes. Yes, come in. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yaya Ali ga abinci ji ummi. To aje a nan. Allah. Ranke daɗe na kwana? Waɗannan su ne invoice ɗin kayan da suka fita daga baya, sannan ciyaman ya ce... Ina da mitin an jima saboda haka ina buƙatar nutsuwa ba na son damuwa. Amma na kamar ciyaman ya fita. That's a problem. Wata sabuwa firgici da nadimuwa yayi kama da na damuwa tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa
Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Jamila, wai shin kina so na cikin zuciyarki kuwa? Ina son ka je, kuma duk a cikin jinsin mazaje babu wanda nake so kamar ka. Jamila, wai me yasa ke ko da yaushe baki da wani buri illa ki kururunta ne? Ki dugunzuma min tunani a duk lokacin da muka kadaita daga ni sai ke ne, me yasa haka? To ai zama dole na kodanta ka jibi, idan ban kodanta ka ba zan kodanta. Kuma ka dauka an halarci jebi ne domin Jamila, kuma an halarci Jamila ne domin jebi. Haka Allah Ubangiji maka daukakin sarki ke halittarsa. Shi yake haɗa zuciya da zuciya, shi yake ɗinke ƙauna komai girmanta. Jamila, a koda yaushe kika gifta kin kasance wani jijjige a tare da ni, abun dogaro wanda zuciyata za ta kwanta ta ji daɗi a gare shi. Kallonki ya kasance min tamkar wani ruwa mai kwarara a cikin zuciyata, wanda duk lokacin da kishi ya kawo min shi yake maganin sa ya kashe shi. Muryarki da kalamanki da sautinki ina min yawo a cikin kunnuwana, wanda zai zamanto cewa zan yi tamkar wata garaya a cikin zuciyata. Jamila, kin yadda kin amince za ki aure ni? Zan aure ka ce dai ni yanzu har sai ka tambaye ni zan aure ka? Sai na tambaye ki mana. To shikenan, zan aure ka jebi, kuma na yarda zan kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Kin cika min da ɗaya daga cikin burin rayuwata. Kin share min abin da yake damu. Bakin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Abin shaki zan ta amma zan yi zan. Kisa kullum yanzu da ke kullum sirri da ne. Idan akwai abin da ke damun ki faɗa mu. Ba abin da ki faɗa mu, na da ki faɗa mu, ne bi lokacin. Babu abin da zan faɗa mu. Kake min wani magana. Ko har yanzu ni ce da nake akan kullum abin da nake wasu. Ko har yanzu bana burge ka kan kullum. Ban ci dora ki. Ban ci ba faɗa ci. Ni ina ganin a matsayina na babban manaja hakkina ne, kuma abin da ya dace da ni ne da ɗauki kowane irin mutum da nake ganin cewa zai kawo wa wannan kamfanin ci gaba. Waye zai kawo ci gaban? Salima? Ai ba wani ci gaba da za ta kawo kamfanin nan. Yanzu dai ki haƙuri, an riga an yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe ki ba, amma ki bani wannan damar. Ni ina tabbatar miki da cewa ba za mu yi nadamar wannan hukunci da aka yanke ba. Nadama? Na nawa kuma? Ai sai da Allah ya rufa asiri kawai. Saboda na riga na san wace ce wannan yarinya. Shikenan. Sai ka tashi ka tafi tun da ka riga ka yanke hukuncin. Yawwa Hajiya, haka nake so in ji. Kin san shi al'amari irin wannan idan mutum ya zo kana tunanin cewa
yana da wani abu gudunmuwa da zaba me muke nema ci gaba muke nema kuma in dai kin amince babu wani abu na ji daɗi Allah ya saka da alheri bara ga yanda za a yi a turo ta ne saboda inda wani brief ba na buƙatar ganin ta. Wannan yaron fa ba shi da hankali. Sabuwa? Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Hajiya, an ce kina nema na. Na ce a nemo ki ne saboda akwai maganar da nake so in miki wanda na san ke ba ki san shi ba. Jebi ya matsa akan sai kin aiki a wannan kamfanin. Amma ki san za ki wannan aikin ne a cikin kamfanin nan saboda shi yana son ki. Kuma ina son ki sa a ranki, ki kuma san da wannan kamfanin ba wajen wasa ba ne. Saboda haka duk wani wasan ki dakatar da shi. Hajiya. Ya isa. Ba amsar ki nake nema ba. Abinda nake so in faɗa, shi na faɗa miki kuma na san kin ji. Da aiki a ofisin nan nisa ban yi tunanin abin da zai biyo bayan ba da matan nan da wulakanta ne. Ali lafiya kuwa? Na ga da fuskokin ku sun sauya. Da a ce zan iya tuna komai na rayuwa ta ne ba. Da na huta da wannan takaicin da fargaban da nake ciki a yanzu. Kwaɗayin sai na rufa ƙani na asiri. Shi ne na sato umi. Na to da ita. Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibai, hannu ya dabaibai, bai ya zama dabaibai.